ɗauka a wannan tashar YouTube. Damana TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Mun shigo cikin shirin jarida kashi na 15 gadan-gadan. Sai ku gyara zaman ku domin sauraron shirin jarida yanda ta kaya dangance da 'yan ta'adda cikin ƙasarmu Nijar. Idan yau ne zuwanka na farko da ka daure kai mu subscribe kuma ka danna alaman ƙararrawa ka yi sharing ɗin bidiyon ga zuwa group da sauransu. Mun gode. Shirin jarida kashi na 15 za mu tattauna dangance da abin da ya shafi tsaron ƙasarmu da kuma 'yan ta'adda. Shin suwaye 'yan ta'adda kuma me ta'addanci? Shin ta'addancin Nijar daga ina ya samo asali, daga wace shekara ta'addancin Nijar ya fara kaifafa har ya zuwa yanzu? Da farko Nijar tana barazana da 'yan ta'adda wanda suke da suna NMG ma'ana Rebel. Aka zo kamar yanzu ba a yi su a cikin Nijar ba. Ta wace hanya aka zo aka shahe labarinsu? Hankali kenan. Da abin da hankali bai yi ba to rashin hankali ba zai yi shi ba. Su dai NNG ainihin Rebel ƙungiyar bugaje da ke cikin Nijar wadda ta'addabi gwamnati kai har ma ga talakawa. Duk da masu suna ikirarin cewa su ba sa son abin da ya taɓa lafiyar talaka, su ba su ga abin da za su samu ga talaka ba. To amma dai har talakawa ma suna kuka da su saboda ba za a iya zuwa ko ina da ko ina ba a cikin yankin da ya shahi Arlit, Agadas da dai sauransu. Sai an haɗa da motocin sojoji ko a yi kwamba domin tahiya inda za a. Amma yanzu Baba Tanja Marigayi Ubangiji Allah ya kanshi da rahama ya kawo ƙarshen su, ya ba su wuta kamar mi, sannan ya kira su da a sasanta kuma suka zo aka sasanta. Har yanzu da babu labarin su kenan, sai jarida mai kamar haka da tattaunato muku da su. To a yanzu ma mai girma shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Bazum yana kira da su domin a zo a sasanta. Ku jira mu a shirin jarida kashi na 16 insha Allah.